inda ake nufi dai da ishqus suwar shine soyayya irin yadda ake samun ta tsakanin namiji da mace, yadda mutum zai zo ya ta tunani, namiji yana tunanin budurwarsa ko wadda yake so ko bazawararsa ko dai ma wace duk wata mata dai ta ɓangaren soyayya ta haram ko matar aure ta ƙwallafa son wani a zuciyarta gashi bata aure shi ba amma kullum tunaninta a kansa, to duk wannan yana daga cikin soyayya ta haramu. Saurayi da budurwa abinda aka sani dama za a yi aure, to a nemi aure ta hanya ta shari'a, amma irin wannan abin da ake zamari suke kira courtship yanzu, tun ya daɗe yana ta nema shekara ɗaya wani shekara biyu an balaga ba abin da ake so sai a sadu da juna, a basu tsakaninsu da juna sai ta maganganun da su kansu za su ji kunyar wani wanda ba sa jin kunya ma ya gani, wani wanda ba sa jin kunya ko abokansu ba za su iya gayawa ba. To amma suna irin waɗannan abubuwa ɗin kuma hankalinsu ya tattara gaba ɗaya ba su da wani abu sai wannan abu. Mun taɓa wannan zancen da a kwanaki yadda za ka ga wasu irin soyayyar da suke wa abin soyayyarsu ya wuce hankali na ɗan adam. Shi yasa nan ma ya kira abin nau'u ta'abbudin laha, wani nau'i ne na bauta ga wannan abin da mutum yake so ɗin. Kaga mutum ya buɗe bakinsa ya ce wallahi na fi son ki sama da komai, to komai ɗin nan fa bai cire Allah a ciki ba. Wannan kalmar da na taɓa ambata ta a nan yakan ce abin mamaki za ka samu wasu kalmomin da masoya sukan gaya ma junansu, wani ko Allah bai taɓa gaya ma irin wannan kalmar ba. Ya ce ya Allah gashi na miƙa kaina gare ka, sai yadda kai da ni soyayyarka ta cika mun zuciya, na fi son ka sama da komai. Gashi mutum zai ce dama in yi ce la ilaha illallah ai haka yake nufi, to amma ya faɗa da baki ya confessing wannan abin ya gaya wa Allah, wani baya iyawa, amma ya gaya wa masoyiyarsa, masoyiya ma ta gaya wa masoyi. Akwai wanda zai ce ma shi ita yake bautawa, za ka gani kalmomi haka, I adore you ko yau za ka ji wasu suna faɗa ma junansu, na sallama kaina na miƙa kai ne nake ganin girma sama da kowa a rayuwata, ba abin da ba zan yi ba saboda kai. To jama'a wannan kalmomin suna da hatsari ga mai tauhidi, ya zama cewa yana son Allah kuma yana irin waɗannan maganganun, to suna ya kushi na tauhidinsa. A hankali kuma bayan ya kushi za su kai ga yage shi, suna gutsure shi har su kai ga su rasa wa mutum tauhidinsa. Babu wani ɗan adam ko ba ɗan adam ba da ya cancanci ya samu soyayya a zuciyarka irin wannan soyayya da za a faɗi, ko soyayyar irin wannan ta namiji da mace, ko soyayyar wani ɗan siyasa, ya zama cewa shi ne fi komai a zuciyarka kwata-kwata, har ka canza suturarka irin yadda yake so, ka sa hula irin tasa, riga irin tasa, takalmi irin nasa, ado irin nasa, saboda kawai soyayya. Wannan duk yana cikin abin da yake haramun ne ga musulmi ya aikata shi. Girman Allah ya fi ƙarfin wasa a zuciyarka ka tsaya kana irin wannan soyayyar ga wani ɗan adam. Ina magana ne nan ta ɓangaren tauhidi ba ɓangaren siyasa ba ruwana da ita, amma lalle ya kamata musulmi ya mai da hankali. Wallahi ka kiyaye soyayyar wani a zuciyarka, soyayyar da za ta kai ga koyon tafiyarsa, koyon maganarsa, koyon wani abu nasa, da har ta kai ga cewa gaba ɗaya rayuwarka shine komai naka. In an taɓa shi kamar duniya ta tashi, amma gashi a taɓa a zagi Allah, a ci mutunci na addini,
a yi izgili da shi, a faɗi duk abin da aka faɗa dangane da addini, sai dai ka zo kai hira a kai. In mai wa'azi ne kai ɓaɓatu, iya zancen kenan da za ka yi. Amma ka ga mutum har ya iya zare takobi, ya ɗau gariyo, ya ɗau makami dai kowane iri, ya ɗaga shi ya ɗora akan wani ɗan uwansa saboda harkar siyasa, saboda harkar an saba, ni ina son kaza kai kana son kaza. To wani abin yana taɓa tauhidi, yana taɓa tauhidi. Ka kiyaye, kada ka bari soyayyar ka ga kowane ne ko menene kuma duk matsayin da ya taka a rayuwa ta kai irin wannan abu. Allah ya fi komai a zuciyar musulmi. To kuma kullum kana da mizani na me za ka faɗi, me za ka aikata cikin abin da za ka yi na mu'amalolinka. Allah tsare mu. Don haka